mu na gaba shine wannan hadisin da ya isa hadisi wanda yana da girma kwarai magana da Allah ku ce da kyau hadisin da na kawo a littafin na mai suna tamassukul sunna inda fasadil umma yace daga sayyiduna Jabir dan sayyiduna Abdullah babban sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kun ga jama'a ba qala yace wa yace sayyiduna Jabir yace kharaja alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi majlisin faqat manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same mu mun taro a banzaman shi sai yace to me yace ko ma'ana sahabbai da suna tare ma'ana sun taru haka inji sayyiduna yace kawai sai annabi yace ya ayyuhan nas inna lillahi sawaya min al malaika tahullu wa taqifu ala majalis al dhikr fil ard kaza inna lillahi sawaya min al malaika annabi yace lallai Allah yana da wasu malaiku matafiya malaiku ne matafiya sawaya ma'ana tawaga tawaga ba kadan bane tawaga jam'u sariya tawaga tawaga ta malaiku rinduna rinduna yake da su min malaika na malaiku me suke yi tahullu wa taqifu ala majalis dhikri fil ard ba sa komai tahullu suna sauka ne wa taqifu suna tsayawa ala majalis dhikr a iya wuraren da ake taruwa a ziki su malaikun kawai abinda Allah ya sa su su zo su tare a inda ake kaji kuma annabi yace ba wuraren malaika rindina rindina kaga zai yi sama da mutum 40 au sama da malaika 70,000 ma saboda annabi yace rindina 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 a samaya suna da yawa a ina inda ake ji tahullu kuma su sauka ya annabi yace fil ardi a duniya dan kakkace a sama ake ne yace fil ardi a nan a duniya farta'u fi riyadil jannah ya annabi yace farta'u fi riyadil jannah dan haka ku kiwo a cikin lambun aljanna a yanzu annabi ya ce musu yaya ya ce musu malaikun na ina suke zuwa su tsaya sai kuma ya canza karatu sai ya ce saboda haka farta'u fi riyadil jannah ku rinka kiwo a me a lambun aljanna to ya zai ai kiwo ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya zai ai kiwo yace fi riyadil janna a cikin dausayin gidan ko a dausayin aljanna muna nan duniya annabi yana cewa a tafi sai kiwo a cikin aljanna kaga dole ka tsaya kai tambaya to qalu suka ce wa aina riyadul jannati ya rasulullah ihade kuma dausayin aljanna manzan Allah ma'ana ina ne dausayin aljanna ga mu a duniya mu dai mun san ba mu mutu bare mu ci gaba aljanna ina ne inda da mun fada muna tsakiyar aljanna ina ne ban sai ba su ba yace ne malam ai ne ya fi aljanna ma'ana abin da Allah yake ne me dausayi da dausayi fa yana da fulan lambu me lambu lambu yana da fulan abin da ya tattara dukkan kayan marmari da dangi shine lambu sai annabi ya ce to ku yi kiwo amma shi wannan lambun ina ne ku je ku kiwo a cikin suka ce annabi yana ina ma'ana mu maza mu je mu yi kiwo ba a ga mutum mu sha mai ba eh ma'ana mutum koshi suke nufi to yana ina ya rasulullah qala ya ba da amsa iya ba qala sai majalisul dhikr ina ne wannan riyadul janna da sai manzon annabi ya ce majalisul dhikr ina nufin duk inda ake taruwa a dhikri nan ne kana shiga ka shiga aljanna dausayin aljanna kake a ciki wannan zikirin da za ku yi to shine me kun ci kun sha kayan aljanna da kayan marmarin ta kun sha kun toshi ma'ana za ku tashi da gafara mala zikiri shi yasa za ka ga kadan suke yi sai wanda Allah ya datar ya Allah zai ba kowa aljanna bai bai ya alƙawarin da ya cika wuce ba amma malama aljanna ba
Annabi yace dan haka ku sabiyanci gari ku yambaci gari ku fita ku dawo duk a zikirin Allah ku kaga ma'ana ku zama qiyaman wa qu'udan wa ala sururi asayi asauni akashin da ke asuban da awanci kawai zikiri yace fanzu du ku sabiyanci gari safiyo ku zikiri ranan ku da zikiri daren ku yambacin ku zikiri sannan kuma ko fata a tafiyar ku zikiri dawo kuma zikiri kuna fahimta ke kuna fahimta ko kuma ta tantance sai yace to ku fata ku dawo duk a ina zikiri amma sai Allah ya kara mana magana sai yace dan ki tabbatar maka zikiri babba ne sai yace wadakkiruhu anfusakum a wata gidar wadakkiruhu anfusakum wadakkiru anfusakum yace ku kuma rinka tunawa kanku zikirin ta yaya ku rinka tuna sadda kanku shi zikirin to mata sabuwa ku rinka tuna sadda kanku me zikiri me yasa za mu tuna sadda kanmu zikiri kuma ta yaya ma'ana in ce malin saga ka rinka zikiri in daina la ilaha illallah ma haka yake to yake nufi da kunnan ku tunawa kanku shine irin kayin zikirin yanda kai ma za ka yi kishi ka tuna ka kama shi yasa bakka da abin da za ka tuna dan uwan ka zikirin irin wannan malama me charity za ka kama lai baba lai baba lai ko bakka yi da karfi da ya ganshi me da ya ganshi ya san zikirin kai shi so da ka sai ka gihima yana da labar dashi a jiki ni ku ina tsoci ni ne wallahi na mutuwa a gida kun gane tunawar ake san da sai dakki ruhu an fusa ku ku tuna wa kan ku zikin ku rinka tunasar da junan ku zikin malam inda zai jikita maka kai wallahi wata magana yi a karshe ku sai ku ji ta gatuwa za ta jikita ka yace man kana yuridu an ya'lama manzilatahu 'inda Allah wanda duk yake neman ko yake son ya san matsayin shi a gun Allah ma'ana kana so ka san yanzu kai waye a gun Allah ko kun gane kana so ka san wai a gun Allah ni yanzu wani babba ne ko ka yarda ce ni tsinanne ne ni yanzu a gun Allah ko mutum hankali babba ne a gun Allah Allah yana gaina da kima ko kuwa kun gane sai annabi ya ce to duk wanda yake son ya san waye shi a gun Allah fal yanzur kayfa manzilatullahi 'inda to kawai ya duba ya ga ya matsayin Allah yake shi kuma a gwai shi magana ban fahimci ban tabbata ko kuma yin ta in kana so ka san ba zai yake a gun Allah to ka duba ya matsayin Allah yake kai ma a gun ka ka zo tana ci idan Allah ya kai din kai ta tare shi to kai ma ka kai ya ta tare in Allah ya kai a satin sau ɗaya kake iya yin zikirin shi to kai ma ɗin a satin sau ɗaya tana ka dan uwar ka idan a kai tsakanin ka da Allah sai iya duk lokacin sallah shi ma sai lokacin sallah yace do annabi ya iya sanisi sai yace fa inna Allah ta'ala yanzilu al-'abda ko kuwa yunzilu al-'abda 'indahu haythu anzalahu ta'ala fi nafsihi Allah ta tsare ni annabi yace yace domin Allah yana bawo yana ajje mutum domin Allah yana ajje bawa a gun shi a yanda shi ma bawan ya ajje shi a ran shi kai ma'ana Allah yana baka matsayi iya matsayin da ka bashi Allah ma'ana yanda ka ajje Allah a zuciyarka shi haka shi ma Allah Allah hankicin share masina me yake share masina sai ka sai da ka fati da ka dauko shi shi ne kicin share masina to haka Allah shi ma ma'ana sai san da ka shiga cikin damuwa za ka kira shi haka shi ma za ka ci uwar ka kuwa dan ba lallai ya kula ka ba a lokacin
kungani to wannan hadisin yana da girma matuƙa matsayin haka in kana so ka san matsayin ka a gun Allah to kawai ka san ya Allah yake a gun ka kai ma idan Allah babba ne idan Allah ya kai kana daga cikin wanda Allah ne yadkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh haka kake a gun shi kana kiran shi safiya marici shi yasa ai kaga farkon hadisin annabi yace sai yace fadadu wa ruhu fi dhikrillah ko kusafiyan ci gari ku yammaci gari ku fata ku dawo ame saboda kire sai maka yace Allah yana ajjabawa abun shi irin yanda bawon ya ajje shi shi ma abun shi Allah ka tusa mu azki amin waye wannan hadisi jama'a Tabarani da Imam al-Hakim Abu Stadrak kun fahimta kun fahimta Allah ka tsare imani Hadisi na 94 wanda Abu Hurairah to wanda Bukhari ne kuma yaro hadisi Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana Abu Hurairah yana fara nayi manzon Allah ta bayyana ce ya Rasulullah man as'adun nas bi shafa'atik yawm al-qiyam wane ne ya fi cancanta da ceton ka ranar kiyama kaje ba ma'ana wa zaka fi saurin bawa ceton ka ba an ce ne ceto ba har kala ga sunan yace to waye ne fi saurin samun ceton ka waye ne fi saurin dacewa ka cece shi gwani sai ya ce man qala wanda ni yake cewa la ilaha illa Allah khalisan min qalbi yake faɗa la ilaha illa Allah daga cikin zuciyar shi yana mai tsarkake Allah ba sabo yake ba ba dan iyayi ya faɗe ta ba ba dan a kira shi ko a girmama shi ya faɗe ta ba ya faɗe ta dan Allah Allah ne ya faɗe ta dan girmama Allah Bukhari wajo shi yasa a kullum kar in kar ka kar ki kar mu kar ku manta da la ilaha illa Allah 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 Allah la ilaha illa Allah sayyidi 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 Allah la ilaha illa Allah sayyidi